Da farko an kashe Malam Ja'far wai dan shi salafi ne. Malam Ja'far ya ƙware a tafsirin Ƙur'ani. In yana tafsirin Ƙur'ani dole kasara. An kashe Malam Ja'far yana a halin yin sallah. Sai aka harbe shi yana la ilaha illallahu, sannan ga Malam Awwal Adam Albani Salafiyu. Shi dai Malam Awwal Adam Albani masani ne, ɓangaren hadisin manzo shi dai ai gwarzo ne. Shi dai Malam Awwal Adam Albani sarki ne. A Zariya in ka ji an ce Malam ya ce sai Albani. An kashe shi yana a halin yin hidiman addini, wanda in Allah ya yarda sun sami shahada. Allah muke roƙo da ya karɓi shahadar Malam Ja'far. Allah muke roƙo da ya karɓi shahadar Albani. Allah muke roƙo da ya gafarta musu har kabarinsu. Karkashe malaman sunna ai baya kawo rauni, sai dai ya ƙara mana ƙarfin roƙo da sunnar manzo. Allah ka ƙara mana ƙarfi, kar ka sami rauni.